kai ni zango ina zuwa haka kake sauri Mr. Kacha ba daga ainihin nake can inda ake katin zaɓe kwarai ma me ka je yi ai tun da aka yi zaben wata shekarar gaba ɗaya da katin da na je na sashi a ƙarƙashin fulu ashe na manta gara tana cin wannan abu gaba ɗaya ta fita cinye shi ɗan gudu shi yasa na je na yi repeating din nawa to ɓaran ɓata ma kai da kake zuwa kake rijistar zaɓe kuma me za ka yi da katin zaɓe yawwa yanzu ka ɗan gari ne kai ai abin da yasa zan je na rijistar zaɓe mu yan jigawa non-zuwas gaba ɗayanta ba mu da ɗan takara ingantacce sahihi sama da dakta baban gida Usainu Walin Kazaure sai ka ce min sanata dakta Alhaji mutumin arziki shi dai ban ka ta kaf jigawa na gaya ma duk inda ka zaga zaka ji ana dakta Walin Kazaure ai sanata ne ingantacce ai bari in gaya maka ka san shi ba fa shi yace zai yi ba ne washi jama'a suka ce lalle zai yi wa sai ya hau kujerar sanata dan Allah saboda mutumin nan ya fito takarar sanata a jigawa Northwest ni ma bari in je in yi katin zaben nan ana yi ai magana ta bari in je in yi ai inda zaben dakta ne ai Walin Kazaure ai ni ma sai na yi gobe suka ce in je in karba bari in je in yi maza hanzarta mutum nagari na kowa mu jigawa Northwest kakar mu ce ta yanke saka kaga yanzu tun kafin ya hau ya mana hanyoyi ya mana tuka ya mana abubuwan alkhairin da mu kan ba za mu iya irga shi ba saboda haka jigawa Northwest ga na nagar na kowa wato Walin Kazaure